shehu baba sauti baba sauti. Ku dalla mana subscribe sannan ku dalla alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗauka. Kuma da yabo mu je. Sarki na jalla ƙara mun fadla in kan fata ke zan waƙe gausin duniya gwaska ƙagi salatanka nan ga mininka ɗabin sanka sa'ali sadika har azabu ba zan cire ko ɗai baya mai kare ni gibiri maka bani babai shayi ni kai ne shayi har yau ban taba tafiye ka ba. Odi odi, oh maman ladi, oh ta ci amala, oh mai gudu ya gudu mara gudu ya tsaya bara ya danno. Assalamu alaikum, yan fara da in kun amsa min zan ba ku bayani in yara ban zo mi wasa ba farkon wakata odi odinta bar amalai wa ita ba ma san keta in yara ban zo mi shirme ba. Odi odi oh maman ladi oh dati amala oh mai gudu ya gudu mara gudu ya tsaya bar amaya suluki ba dukkan yaran nan yan yaran bara mana ni duba lungu sako ne gausi fardi ne shi mai iko ne a barwa yaran nan wannan kasida ta suce duba oh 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 farbi ne yaran nasa ne manya nasa ne koma dai ba a gane ba o in an ce maku o bara mu o in yasu o Allahu ikon Allah ba na mutane ba gausin zamani yara kun ji ni in kun so ku sani shine dai yanzu ba wani gausi inda ba shi ba. Oh, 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 mara gudu. Jazu ga baye, baye sai baye, kar da ku ɓanɓoye, ku bar wasan yashi, ku yi wasan soyayyar gausi gumba sato ka sade ka cika ka bate gausi mun gimtse so da yawan kaunar juna abance ai ga baba. Oh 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 ku sani duk mai san shehu in ya ce shehu
sarki ko bawa ko baiwa sai sun so shehu soyayyar da basiwa komai ba wani littafi ko kuma lissafi an buɗe shafi so ya fi ibada to mi soyayya ba wai ba wata sakayya bayan soyayya an mana tarbiyya tun a gidajenmu ba wai sai da na tashi da girma ba odi mamallaki ta ci amala mai kudu ya kudu mara kudu ya tsaya ce aiki sufa ce shewa kizance ba mu ganin aibu inda ba kariya ce kai ba bara gefe gausi ya shafe gami kudafe mai ba haufi ta ka gane kanka kana tuba